Mi haƙuri mawadaci ne. Ni in shiga ciki zago cikin mutanen nan masu safin da kaya. To kai ni abin da zan gaya ma zahin nema na kawo samu ne. Zahin nema? A zahin nema na kawo samu. Me gurasa? Zahin nema. Kai da Allah bakin ku gura shi amma ana tare ku. Ko an goya muku hanyar arziki. Shi yasa ga gunan da ni da ku duk cikin wahala. Ba komai. Kadibi gidan ga shekara 3 ana yin shi sai an zo dan kakata na yi noma ya dan kawo gonar dan kawo abin gonar nan gidan ya canye ga nan ba ruhi ba. To ai arziki na Allah ne. Malam cewa ni naka ne. Ni fa mutum da Alhaji ya dawo bai bari. To me kake ni? Alhaji zan bi ku zo mu je hayar da Alhaji ya bi in ta menene ma da ni mu bi ta dai mu yi kuɗin nan in kana da kuɗi kana da mutunci. To mu ba za mu bi ba. Mu ba za mu bi wannan hanyar ba. Ba za mu bi ba. Ba za mu bi ta ba domin mun ji Alhaji an ce kuɗin shi ba na Allah bane. Bare ka. Haka ne. Kai irin da kake so kai? Kai malam ni in dai kuɗi ne ka gane ko shikenan tunda dai ba ku tare da to ni mun ba za mu yi ba ba dai ni kuka ta ma aikin gaba da Allah malam ku tashi na sallame to mun tashi wani kai ko mun karɗe ka da ka ne mu shara ni zan neme ku ba ni ba neman ku har abada to shikenan ci gaba da aikin ku ni ko hanya Wai Alhaji, wai Alhaji. Mana abin nan. Yaya? Alhaji, ashe ka sauko? Wallahi na iso shekaran jiya ne ma na shigo garin wallahi. An ce shekarar ka 3 baka Najeriya. Wallahi ba ni na dan fita saboda ka san harkokin sai ana hita ba zama. Wallahi ba zama daga ina aisha aka yi to aka tashi ba tashi mana. Alhaji, wannan ai wuta ku ce wannan. Ai wannan ta ku ce. Allah sarki daga ina haka? To daga nan gona ka san hilin nan naurin har gini na sani ina cikin hayan shekara 3 ba ai malam tuni manzu gidan nan yanzu a ce ka san shekaru garin an dan fara arziki na haka har yanzu ba da ginin nan ba lokaci ba ba ran ka sa wani shi ma da mana ta zo ya haɗu bana an sa wani da na kai ko ba ya wai ko Allah mai iko malam tuni mun nan har ka da ba jin daɗin ku Alhaji. To ya za mun gode ma Allah wallahi shi jin daɗi. A dakata malam tuni ina. Sai ai kokari a sai kin Allah a wanke kayan ka. Saboda gaskiya kayan nan malam tuni tsakanin Allah. Ni wallahi ban so ganin karka Allah haka ba. Sai da aka ka haka. Kuma yanzu nan da su kuma kake zuwa masallaci a shiga jama'a da wannan. Ko hira wurin ladi. Shin wai magana auren ladi tana nan? Magana auren ladi tana nan.
alhaji kai da sai dai ma an ce ba kwana biyu za ka go kwana biyu zan yi to shikenan ba na gode fa alhaji ba dama shi wani ya daukansa arziki shi ne a gabansa talauci ya masa kanta jike kayansa ga boka yamance Allah shi ke bayarwa ya yarda da boka ga wani ya yi kuɗinsa ya kauce wa rabbani ya ɗau boka gatinsa ya ɗau duniyar ga da faɗi godiyar Allah arziki ne ga wani ya ɗaukansa arziki shi ne a gabansa talauci ya masa kanta jike kayansa ga boka yamance Allah lafiya kalau kace ana nan gona ana ta fama da aiki amana za mu amfani malam kare kare ga mu gona godiyar Allah arziki ne ga wani ya ɗaukansa ko ina noma gonar ta kakar kakanni da gonar ta amma ga shi na har yanzu bi ba hada da cikin dauda ina kallon ta Allah sarki ka ce yanzu dai harkokin gare na noma ana ta yi shi ka san da yake na kwana biyu alhaji wallahi bancin da ina jin nauyin ka kana da ka ba da kuɗi in je sai sabulu da omo in yanki wallahi da sai na ga ba magana ya haka ce min wai ana samu alheri ko ka riba shekara da shekaru ko da ka ga da har yanzu ba ta kaya ba Allah sarki malam to ai ni na ga gaskiya abu ba da addu'a da girma Allah kare ga garin bugura da kai wannan gaskiya ne kuma in ka samu ka taimaki dan uwanka wannan gaskiya ne abinda nake roƙonka don Allah don Annabi hanyar nan ni dai in zaka birni ka wuce da ni ka taimaka min in samu ni dai kai ko share ce ni dai in rinka ma in dai na zama wani in rinka sa ko ban sa babban riga ba dai in sa dai riga da wando Allah sarki malam Tanimu to ai ka san ita harka ta kuɗi da kake gani mu ma nan da ka gan mu malam Tanimu wallahi harka kuɗi da kake gani in dai zan samu in zama wani sarki karbu kai kayan magaboka kai talaka ka gane Allah shi ke bayarwa zafin ne ma ba ya kawo Dori alamin kai mutum ne ba ga Allah Allah shi ke bayarwa zafin ne ma ba ya kawo samu in mun sa lura ga wani ya yi kuɗinsa ya kaucewa rabbani ya ɗau boka gatinsa ya ɗau duniyar ga da faɗi Allah sarki kar mu kai kayan mu ga boka kai talaka ka gane Allah shi ke bayarwa zafin nema ba ya kawo samu in mun sa lura ga wani ya yi kuɗinsa ya kaucewa rabbani ya ɗau boka gatinsa ya ɗau duniyar ga da faɗi
Adigudi-gui, adigudi-gui, adigudi-gui. Adigudi-gui, adigudi-gui, adigudi-gui. Gindingau! Gindingau! Adigudi-gui, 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 adigudi-gui. Ba matsala alhaji. Ba matsala alhaji. Wannan abubuwan da ke kai matsala bane. Ai akwai gindingau, zan kira gindingau. Amma ka da mai ka'idodi ne ko? Ya ce zai yare ko? Sai ya komi da komi. Akwai gindingau. Sai hada shi gindingau. Gindingau!